Alhamdulillah. Wallahi kuma ni dip. Ka daliti. Zo mana. Zo mana. Yaka. Giri na da kowa na da na san nai waya. Na tambaye ka ce wai baka san take ba. Mugu. Haka kawai. Barawo. Ai rabe da addini ana fitan mutane. Kai ga malami. Kullu ka daga hannu kana. Allah ya isa mun yafi waya. Baba. Kai ke dan yarinya menene? Kai ga waya ka kama. Ye? Wayan ka kamanta kwana. Kwana